kiyama ɗan uwa shi Muhammad ga hadisi ran fadama kun ji annurin kiyama kun mutum sai fadama sun kawai da su kai ta kuka kan imamu san da umma kun kogawa Husaini karmazan turmai nadama ya Husaini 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 ya Imam Husaini ya mai kwarjini ya mai bahari na yi burin bayanana in halarto karbala'i dan na karbe ba ta kurban asirin mai dan bala'i tun da kurban sama dama hanyar da yana mai bukari na yi bulgarni na zanto musulmomin hausa da'i ko haɗe da gudun mazadar ko zaruwar zuwa shidari sun ta hajji kuma tashi sun yi ma ifani barzaniyar gaya naka suka tashi biyar samani ya Husaini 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 zuciya ta sai ta ce mun wai kai wannan mukami wai kai ka zama da tsoron dukkan jama'ar imani ai sahabatu Husaini ba kamar su abun makami sun ma'alla alkawari sun cika wasu tsabani sun zamanta na masu haske dukkanin yau mai kiyami wanda duka kwaikwayo su ko da aiki ko kalami bayan tashi cikin sauransu kayan tsarkake duk karami ko bayanin zuciyar nan kawai sani na kara kaimi dan na ba da hukun mawasa kun yi mani ma asmani ya imani ya Husaini ya ni an tawa hunye ya Husaini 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 assalamu alayka ya Aba Abdillah assalamu alayka ya Aba Abdillah السلام عليك يا أبا عبد الله السلام على الرسل